Yes, assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan abin da ake kira da factors. What is factors? Su factors are numbers RS ita ana that divided into another number directly. Abin da muke nufi shi idan muka ce misali mu ɗauki 6 a example. In muka ce muna neman factors of 6, to su ne nambobin da za su raba 6 directly ba tare da sun ba da remainder ba. Misali in muka ɗauki 6 za mu nema factors ɗinta. Na farko 1 divided by 6 is 6, ba mu da raguwa. In muka ce 2 divided by 6, kaga muka ce 2 over 6 zai ba mu 3 ko saboda haka 2 is another factor of 6. Zan idan muka ce bai tamba ta gaba 3, muka ce 6 divided by 3 zai ba mu is equal to 2, kaga zai ba mu kenan 3 is another factor of 6. Zan idan muka zo mai a gaban 3 4, idan muka ce 6 divided by 4 zai ba mu 3 over 2, kaga ba zai fita ba saboda haka 4 is not a factor of 6. Haka muka ce 6 over 5 zai ba mu 6 over 5 ɗinsa shi ma ba zai fita ba, amma ka ce 6 over 6 fa zai ba mu is equal to 1. Saboda haka factor of 6 su ne 1 2 3 and 6. Wannan su ne common factor of 6. Wannan shine hanyar da ake bi wajen nemo factors na kowace number. Wannan ƙaramin introduction ne da muka za mu yi amfani da shi a bidiyon mu na gaba. Za mu ɗora wannan aiki sai muka fara tun daga ƙasa. Misali bari mu ƙara misali, in muka ɗauki 4 factors ɗinta mun sani na farko akwai 1, sannan akwai 2, sai ita kanta 4 ɗin, ba wani abu a baya. Haka misali in muka ɗauki wannan turani da ya fitowa, haka misali in muka ɗauki 12 mun san factors ɗinta su ne 12 mun san factors ɗinsa su ne akwai 1, akwai 2, akwai 3, akwai 4, ba 5 sai 6, sai ita kanta 12 ɗin. Da shi ne wannan ɗan abin da za mu ɗora a bidiyo na gaba. Ya fi recap bari mu summary ɗin abin da muka yi. Shi ne abu na farko da ya kamata mutum ya riƙe shi ne 1 is the factor of any number. Abin da muke nufi shi ne duk wata number da kake neman factor ɗinta kana kawo 1 ita ce factor ɗinta na farko, haka kuma ita kanta number ita factor ɗinta ce ta farko. Wannan shi ne abin nufi. Misali da na ce a kawo factor na 3, za mu kawo factor ɗinta, kaga na farko 1 2 ba ta shiga ba sai ita kanta 3 ɗin. Wannan shi ne duk yayin da aka ce kuma kawo factor da zarar ka wuce rabin wannan factor ɗin, ba to wani factor aka samu sai ƙarshen ta. Misali kamar anan factor ɗin 12 akwai 1 akwai 2 akwai 3 akwai 4 akwai 6, kaga ita ce rabi. To tun da kan sai sauran duka lambobin ba su taɓa zama factor of 12 ba, sai dai ita kanta 12 ɗin. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.